Allah ne yake maka baiwar Allah ta
da waska dai na waje magana sai nake fadi yayyawa dai ke kala da maje in asalin to ake nema ba laifi a ne mutalge al'ummar jahar Kano bi addu'a Allah ya buka ga alfan dake gudu sha'aman Ibrahim sharai ta sannu alfaharin jahar Kano sauro mu kadahi wata zautu da sassafa ko sara baya halaka to wani aikin kawai yake ya kushe kan kausa da sumo ya za ai da kai nuwa kan ruwa bisa mulki ta kai ya to ka duba gara bane in baka gane ba da sumo kai da ka tara dankali sai ka kwashe sai ka je musammo sai mun kau da dambila haka shirwa sai mun hada da shawo hausar ba da boba ce in ga alfan dake gudu sha'aban Ibrahim sharai ta sannu alfaharin jahar Kano sauro mu kadahi wata zautu sha'aban sallugin shige kai musu sharfe laske ran koga kan karban su kankani sai ya ji dan mutu ka anda a sahalin mazan jiya malan sha'aban ka da goga danda mai saka yan maza gudu sai tsalle wajiri su hausa dinka sha'aban kare kin fitan ka da kin wuce wai ke ba a baki so na ji sira yawan fadi na mu wani shine ya ba su maganar ji sabon ake sha'aban sharada kai ka ba su so kun su tudu da gangare marka marka kun ana su taro kun zan to tiya tiya ku ne da baralar kawar da bawo ira sai da garwashi na ga abawa ne ta kai ya to mai abun fadi baya fada kuma ba a bashi so alfani nake fadi mai waka Allah ne ya buka ga alfan dake gudu sha'aban Ibrahim sharai ta sannu alfaharin jahar Kano sauro mu kadahi wata zautu ga alfan dake gudu sha'aban Ibrahim sharai ta sannu alfaharin jahar Kano sauro mu kadahi wata zautu ga alfan dake gudu sha'aban Ibrahim sharai ta sannu alfaharin jahar Kano sauro mai kadahi wata zautu.